Jama'a barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin kanun labaran namu na wannan lokaci tare da ni Abubakar Lawal Abubakar. Ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya ta Boko Haram na amfani da jirage marasa matuƙa domin kai wa sojojin Najeriya hari. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umar Zulum, shi ne ya bayyana hakan a ranar Juma'ar da ta gabata a garin Mafa bayan wani hari da ƙungiyar 'yan Boko Haram suka kai, inda ya kira gwamnatin Najeriya da ta ɗauki matakin gaggawa game da wannan lamari. A ranar Juma'ar da ta gabata ne shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tuɓe hafsan sojojin Najeriya General Christopher Musa da wasu hafsoshin tsaron ƙasar Najeriya a wani sauyi da kuma tsarin jagorancin sojojin ƙasar domin inganta da kuma ƙarfafa sha'anin tsaro a Najeriya. Wata kotu a jihar Lagos da ke kudancin Najeriya ta ɗaura wani direban jirgin ƙasa watanni 18 bisa laifin kama shi da satar kuɗi. Mai shari'a Rahman Osodi na kotun da ke Ikeja ta kama Christopher Ekeni mai shekaru 29 da laifin satar naira miliyan 6,900 a ranar Litinin da ta gabata, kamar yadda hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci ta ruwaito ranar Asabar. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta nesanta kanta daga zargin ƙera makamin nukiliya a sirrance. A cikin wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta, ya bayyana cewa ana ƙera makamin nukiliya a sirrance a jami'ar. Sai dai a wata sanarwa daga jami'ar ta nesanta kanta daga faifan bidiyon tare da bayyana cewa babu wani makamin nukiliya da ake haɗawa a jami'ar. 'Yan sandan ƙasa da ƙasa wato Interpol sun kama manyan mambobin ƙungiyoyin ta'addanci 11 a Najeriya. An gudanar da wannan kame ne a wani samami mai laƙabi Operation Catalyst, a wani gagarumin aiki da aka tsara domin yaƙar masu ɗaukar nauyin ta'addanci da sauran ayyukan laifuka masu alaƙa da su a ƙasashe 6 na Afirka. Haka zalika a cikin kanun labaran namu na yau za ku ji cewa ƙasar Amurka ta ƙaƙaba takunkumi kan shugaban ƙasar Colombia wanda a baya ke ɗasawa da Washington. Amurka ta ce shugaba Petro ya bari ana fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasarsa, kuma shugaba Trump na ɗaukar mataki ne domin kare ƙasar ta Amurka. A ranar Asabar da ta gabata ne aka kammala kada ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Ivory Coast, yayin da ake sa ran samun sakamakon zaɓen a ranar Alhamis, inda dole sai ɗan takara ya lashe fiye da kaso 50 cikin 100 na ƙuri'u kafin ya yi nasara a wannan zaɓe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man United ta samu nasara har sau 4 a jere da juna a gasar Premier League a karo na farko tun watan Agustan shekara ta 2023. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland sun zura ƙwallon nasara a ƙarshen lokaci, kuma sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea har gida, inda suka koma na biyu a teburin Premier League.